za a yi masa sujada. Duk wanda aka kama kafarsa aka tsotsa bai hana ba, dan an masa sujada ba zai hana ba. Zaka ga kamar babu kwakwalwan, kamar an ɗauki kwakwalwan an cire shi ga baki ɗaya. Kuma yanzu wai kai ne kake kiran masu bautar gumaka marasa hankali, masu addinin Hindu, masu bautar saniya, masu duk abu ɗaya kuke yi, me bambanci da wanda ya أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa ina mana fata alkhairi a daidai wannan lokaci. Zan so da farko na ƙara mana jaje musamman al'ummar jihar Bauchi kan wani mummunan ibtila'i da ya auko na wato ɗaya daga cikin ru'asa'ul bid'a ya mutu, kuma dukkan alamu sun gwada cewa makwancinsa za a mayar da shi wajen zuwa roƙo da bauta da yin shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a ɗaya gefen kuma wataƙila ma shi a iya cewa ma ya ɗan san wani abu, amma wanda ya bari a bayansa tun yanzu sun fara bayyana munanan manhaji nasu na bid'a da zindiƙanci da ilhadi tun ba a je ko ina ba, inda Malam Lawan Turayum a huɗubarsa ta yau Juma'a ya ɗan yi tsokaci. Za mu sanya tsokacinsa sannan mu biyo baya da wani wanda dama ni gaskiya ba kallon mai hankali nake masa ba, inda ya taɓa takarar shugaban ƙasa ya zo ya yi na gwamna, wani dai ga shi nan ya ce shehu bai mutu ba, ana iya ganin sa ma yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ya kare mu, Allah dai subhanahu wa ta'ala ya tsare. Ku saurari abin da malam zai faɗa. To amma yau a Najeriya muna daɗa faɗawa cikin matsalar tsaro, sababbin kaburburan shehunnai na bauta suna daɗa bayyana da sunan karama, da sunan falala, da sunan neman kusanci da Allah. Daman ka kyale maganganu na shirka da kafirci da zagin Allah da zaka ji ana tai, wannan haddis wala haraj, sai abin da ka ji. Mutum ya zauna tun da ransa, ɗan adam da hankalinsa da tunaninsa, wani ya harɗe da ƙafa, wani ya zo ya kama ƙafar yana tsotsa, ya kama ƙafar yana tsotsa. Ina hankali na bil adama, ina imani? Kai ka san duk wanda aka yi wa wannan za a yi masa sujada. Duk wanda aka kama ƙafarsa aka tsotsa bai hana ba, dan an masa sujada ba zai hana ba. Kuma wannan duk da sunan girmama malamai ne, girmama shehunnai ne, girmama waliyai ne, bal ma kusanci ne ga Allah. Shine Allah ya ce wallazina takazu min dunihi awliya, waɗanda suke riƙan koma bayan Allah da sunan waliyai. Hujjar su tun ajiya da shekaran jiya kuma za ta ci gaba da kasancewa yau da gobe da jibi, in an musu magana sai su ce ma na abuduhum, ba bauta musu muke ba, illa li yuqarribuna ila Allah zulfan, mu so muke su matsar da mu kusa da Allah. Ba wani wanda zai matsar da kai kusa da Allah, imaninka da aikin nagari shi zai sada ka da Allah. Ubangiji ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina sun tambaye ka game da ni kace kusa nake da su. Manzo Allah ya ce Allah ya fi kusa da ɗayan ku sama da igiyar takalminsa da kafarsa. Ubangiji ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi kusa da dan adam sama da jijiyar wuyansa talaka. Yanzu ka ce wani zai dauke kai ka kusa da Allah, dan haka ka tsotsi kafarsa, dan haka ka sha ruwan alwalarsa, ko alwalan ma fa bai iya ba. Amma ka saboda jahilci baka gane cewa shi wannan abin a kai shi makaranta ne a karantar da shi. Kuma yanzu wai kai ne kake kiran masu bautar gumaka marasa hankali, masu addinin Hindu, masu bautar saniya, masu duk abu ɗaya kuke yi, me bambanci da wanda ya bauta wa mutum, da wanda ya bauta wa saniya, da wanda ya bauta wa alade, da wanda ya bauta wa mala'ika? Dukkaninsu sun bauta wa wani Allah. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Daka ya ƴan uwa mu sani, hukuma za ta yi ta yin abin da za ta iya na kawo tsaro, ko da gaske ko ba da gaske ba, amma wallahi bakin zaren tsaronmu shine mu sasanta da Allah, mu daina shirka. Idan kuma mun ce ba za mu daina ba, to mu zuba ga fili ga mai doki na. Allah baya shakka kowa, Allah baya tsoron kowa, ya riga ya gaya mana, kuma shi alƙawarinsa ba irin na ƴan siyasa bane, ba alƙawarin shugabanninmu bane za a yi ba za a yi ba, a'a zai yi. Wa'adallah la yukhlifu Allahu al-mi'ad.
alƙawarin Allah, Allah baya tada alƙawari. Mu sasanta da Allah, mu riƙe tauhidi, mu karantar da al'umma, mu karantar da 'ya'yanmu, mu karantar da iyalanmu, wallahi summa tallahi duk matsalolinmu ba su wuce kafin ƙiftawar ido Allah ya yaye su ba. Amma sharaɗi shine sai mun bi ƙa'ida mun cika sharuɗa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. ‘Yan uwa da wannan tsokaci na Malam Lawan Turayum za ku gane waɗannan mutane sai dai mu yi addu'an Allah ya shiryar da su ya ganar da su. Amma sun riga da sun ɓace. Wallahi sun riga da sun ɓace. Yanzu ta kai ma ƙiri da muzu lokacin social media za su fito suna yi wa mutane ƙarya. Mutumin da ya cika da diwani ne har yake da wata karama, irin karaman da kuka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa yana bayyana a wasu wajaje. Dama Allah ya ji ƙan Sheikh Kabiru Gombe ba dan ya mutu ba, ya ce duk abin da kaga 'yan bid'a suna wato jingina wa Annabi sallama na ƙarya, ƙoƙari suke yi shehunansu su samu rabonsu. Hatta maulid da sauransu da ake ta cewa ya ce kar a yi waye, nan gaba za ku ji sun zo sun ce ai zuhudi ne irin nashi da waye, amma yastahiqqu. A gani tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkihim wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Haka nan za su yi ta kiran matattu a biya mana bukata, shehu kaza shehu kaza, ga bidiyoyinsu nan cike fal a media, amma da sai su ce ma ƙarya ne, ta yaya za su kira. Kai ahlus sunna alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi ahlus sunna mun gode Allah da ya sa muka gane ba wanda za a kira a nemi gudumawansa sai Allah subhanahu wata'ala. Cikin abin da dama Allah ne ya hukunta shi kaɗai, bai ba wani ɗan adam daman yayi ba. Wallahi alhamdulillah ahlus sunna, ku ce alhamdulillah. Shi kuma wancan tsoho da ya tafi yana can yana karɓan sakamakonsa. Yadda ya ƙare rayuwarsa yana yaƙan masu sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana faɗa da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ƙoƙarin tabbatar da bid'a da wani addinin da aka karɓo a wani mafarki daga wani mutum mai buga jebun kuɗi, wani ɗan damfara TJ. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Amma mutanen nan wallahi kaman ba su da hankali. Wallahi kaman ba su da hankali. Bid'a ina ga tana taɓa musu hankali. Mutanen nan ina kamar akwai wani abu a cikin ƙwaƙwalwansu, amma fa muna da hankali muna da wayo. Wallahi duk ahlus sunna yana da hankali ya san me yake, amma 'yan bid'a za ka ga kamar babu ƙwaƙwalwan, kamar an ɗauki ƙwaƙwalwan an cire shi gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana daidai ne, ya ba mu ikon bi. Ya gwada mana ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.